Nan ne da zaran mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da ƙara jajircewa da kuke na bibiyanmu da kuma ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu. Shi yasa muke cewa da an ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha tamu. Ku yi mana subscribing, liking da kuma comment saboda ta nan ne da zaran mun dora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Shi yasa muke cewa da ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Kuma ba iya wannan ba sauran fina-finan kanin duka za ku ga muna iya bakin gwargwadon ƙoƙarinmu don duk mu ga mun kawo muku abubuwan da su muka tabbatar da za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar su barakantar da masu kallonmu da kuma saurare. Ke sa muke ce muku da an ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha tamu. Ku yi mana subscribing, liking da kuma comment saboda ta nan ne zaran mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa.